wasu 'yan tayin salule ne aka iya samu, amma fa gaskiya masu tsada ne wannan kan suna cikin jakan. Jini kuna ji ko? Dan roka ya zo ce na fedin ne ya samu damuwa. Jiya 'yan shila sun kwace masu jama'a fa su ji masa yanzu aka yana kwanci a gida. Na san ka iya mashi sosai mallu. Ka yi baya kar ka yi gaba don hanyar bata mu. Ai abu ɗaya za ka sa ni farin ciki na ji daɗi a cikin duniyar nan. Kuma kai kaɗai za ka iya samar min da shi idan kai mun haka. Kai mallo, ku bi ta Samara Road, ku ɗauki fasinjan Faro Street da kai da Bahagu. Amma shi ka aje shi daidai ɗan layi. Tuni sun riga da sun kada sun inta, har yanzu ban ƙara kallon ta ba. Haka ranar ma yake cikawa wani mai taurin kai wuka. Kisa yaron yayi? Shi yasa oga ya ce duk lokacin da za a je operation ka ajiye komai a gefe. Na ce maka zan kira shi, kai ka kaji abinka, wataƙila ma yaron ya riga ka koma gida. Wannan yarinyar kan ba za a aurar da ita bane ba. Ni fa da za a ban dama wallahi da na samu wani ko dan garuwa ko shushe na kawai an hada su sun tafi. Dan garuwa? To alhamdulillah. Ai garuwan ma sana'a ce tunda ana samu. Ya fi sata tunda ba kayan wani ya dauka ba. Ke da wa kike wato kin koyi renin wayo ko? Akwai wani kudi da nake so zan baka wanda zaka ƙara kaya a shago. Kaga idan har kaya kan kama yayi kyau, kaga har aure ma za ka yi. Ni dai abin da bana so da kai biye ma abokan banza Hafiz. Yawwa da Allah a kula. Ba matsala insha Allah za a yi. Allah da zan kiyaye. Allah. Kai kan ba komai in ta fashe za a sha ayyuri. Yanzu akan wannan ne aka sana taso daga wata duniya na zuwa. Tunda yake ni ban taɓa neman shawara a soyayya ba, amma yau zan nemi shawara. Ke na yi sa'an mijin auren ki? Mene? Ran shi ya bacin mana. Ni dai wallahi gayan ya burge ni. Ga dressing ya za na ƙara ganin shi. A to ba gaskiya ta faɗa ba? Ina so ki gaya baban naki idan ya dawo. Sai ban miki ba. Ban miki ba, ki gaya masa. Ikon Allah. Ke kike da daman da zaki gyara shi. Duk wannan kulawan da yake bani din nan. Anya baya so na kuwa? Ai ne yanzu ina ga babu wanda ya kani shiga cikin damuwa. Ya kamata ni na fito na faɗa masa ina son sa. Fa'ad. Destina, kai ne muradin zuciya na. Muradin zuciya ta samu abin da take kauna. Idan so ya kai so masoya ba sa san rawa. Muradin zuciya ta samu abin da take kauna. Idan so ya kai so kusan dai ba a. Wannan ɗan ƙarya? Lalle baki san ina so. Ke kai ma ina ruwanki da mu ne. Kin ga ki daina shiga gonar da ba ta ki ba. Dare babu kan murmushi a fuskarta, a kamar yadda ta saba zuwa ba. Kuma dai menene? Ina ruwana. Na ko sallama ba ta min ba ita ma. Jafar ke. Kai tsabon baka san menene daɗin su. Gashi nan kana ganin yarinya a cikin anguwa, amma ka gagara samun ta ka bayyana mata abin da ke cikin zuciyarka. Sai zama kana rubuta sakonni kana tura mata, wanda har yau ban kalla amsa mai daɗi guda ɗaya zo maka.
nake so ke nake ra'ayi zamana da ke nake kwaɗayi alƙawarin so ni da ke muka yi burin zuciya ke ce burin zuciya. A'a, Idi ba sunanka ba ne? Sunana Idris ne, kowa da zai fara ke bai kamata ki faɗa ka sunan ba. Ina da bambanci da sauran mutane ne? Kina da bambanci. Ke nake so ke nake ra'ayi zamana da ke nake Me yake so? alƙawarin so ni da ke muka yi. Biro za ka bani da omo da kuma macaroni. Fadila har yanzu baki je makarantar ba. Yanzu mana da Amir ya riga da ya wuce. Haba yaya ina yake? Yanzu ina ma ga ya isa. Ki maza ki sauri karki rasa lecture. Haba yaya, lecturer ai mai saukin kai ne. A wajen wa? Zaki wuce ko in kira in faɗa masa kina zuwa? Ha, yaya dama kai maka gane shi? A'a ba, na gane shi wannan. Ai ya kusan ma barin makarantar nan. To, shi yasa na ga ya canza kenan. Ke ma ashe kin lura da hakan. To bari in je ni kam. To shikenan. Ke nake so ke nake ra'ayi zamana da ke nake kwaɗayi alƙawarin so ni da ke muka yi. Fadila, ina matuƙar ƙaunarki, da ba don na gama makarantar ku ba, da na sake shiga kawai domin na dinga kallon ki. Gashi tana sauri, da na tare ta kawai in ce mata ina son ta, duk abin da zai faru ya faru. Ai tun da zun idanuwa na hakan da suke da cewa ban san yana da zuwa kai ya kaman ka fara zacewa na kanta sai Allah san yana ta zuwa da wuri. Oh sorry, to kuma takarda da biyu ne sako zan aika mata. Sako kuma mafi sauki ka samu lambar ta mana sai ka tura mata. Daga sai yanzu an wuce lokacin tura ma yarinya sako a takarda da biro ba. Kai yake ganin wannan dallan nake ga wannan takarda. Daga nan da sai ke to bari na baka. Yau ka san mene kai nake so ka dinga rubuta mini ba ni ga maka abin da zaka rubuta a ciki. Da kaman kana so kamar da ni yaron ka ne ni ba abin da zan ma. Ba haka bane lissafi ina da digiri ba na so ka gane cewa ni da shikenan ina jin ka. Na ma a ce na ci gaba da kallon wannan kyakkyawan halittar ta. Kai dai ka da aiki ina sauraron ka. To karanta min zuwa sai ka kawo mistake. Tana farko kai mistake. To bari na karanta. Assalamu alaikum. Ina ma a ce. A'a tsaya ni ban ce maka assalamu alaikum. Shine ana gyara ma. Sallaman da ka manta an zaka tura wasiƙa baka. Aka tura ma yarinya wasiƙa baka yi sallama ba. Haba kabi sallama ai ba zan da bace ba. An yi ta. Ka bar shi kawai. Amma yanzu tiya wasiƙan gari wannan isa gare ta.
sai ka je ka kai mata. ai da zan iya rubuta da zan iya kai mata wasiƙa ai da zan iya zuwa in ce mata ina son ta Matsalaci bari na san da za a je gare ta. abokin ya san kai ma shegen kaya ne ke nake so ke nake ra'ayi zamana da ke nake kwaɗayi alkawarin so ni da ke muka yi burin zuciya ke ce burin zuciya haba ke kawai ke shi gida sai bacci kike ta kin ban na gani ne kadai rayuwanki nake yi ban ma san ta me ata shi ba gashi Ibrahim baya nan balle na tambaye shi ko karfe na na dauka bacci kike yi bacci sai ka ce kai oh ni sarkin bacci kenan yanzu ma so nake na koma na yi girki sai ka ce wata gwana girki wai zan koma na yi girki top lalai ma Ahmad kama raina ne bai dai wata ran nan yin ci wannan girkin nan nake da kike da sai kin iya kai in ne zaka zo ya kai so ɗari kana cewa zaka zo gidanmu amma baka zuwa ke Fadila sau 100 bari dai wata ran zan baki mamaki kawai sai dai ki gani a gidanku a'a ni ban son zuwan bazata ka kira ni dai kafin ka zo to da me zan kira ki kuma ke da ba wayan ma baki da ita kin sai da kin cinye kuɗi gaba daya shagen waya ta ci screen to ya baki san gyarawa ne sau nawa nake ce zan bai kuɗi ki gyara kina ce mun a'a kai dai bari yanzu tun da an tashi bari na je gida wanda kai baka da aikin yi a gida waye ce miki ni da nake son zuwa bol kuma tafiya zaki bar ni anan to mu je mayin bol ni ne mayin bol Kana kallon wannan bare kawo matsala ba? Kana son yariya suna tafiya suna murmushi? kar ka damu sun na tabbatar babu komai a tsakanin su kuma ko da akwai ni bai da matsala gare ni ba. Ya kaman kana abu kaman bakon soyayya. Ko dai bakon ne kai domin ni ban taba kallon budurwar ka ba. Kabir ina son ga sani Ahmad ba soyayya suke tare da Fadila ba kamar fa kai ne tare da Khadija ko ka manta ni? Wace maka ban taba jin san Khadija cikin raina ba. Kamar ba ni nake wasa da tun a Jinosid ba kuma Kashi ma zai kamu da santa. Za su dinga soyayya? No Kabir, Fadila ni kadai nake son ta. Ina fatan dai wannan wasu kan ya isa zuwa gare ta. Ta isa. Ka kwantar da hankalinka domin har yanzu akwai sarari na a gaba. To na ji mu je. Ke nake so ke nake ra'ayi zamana da ke nake kwaɗayi alƙawarin so ni da ke muka yi burin zuciya ke la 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 burin zuciya ke nake so ke nake ra'ayi zamana da ke nake kwaɗayi alƙawarin so ni da ke muka yi burin zuciya ke ce burin zuciya la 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 burin zuciya Fadila saurara ki jiya ki so wanda yake son ki san maso wani ƙoshin wahala burin zuciya ke ce burin zuciya la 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 burin zuciya. Ahmad ya har kun dawo?
Musbawo, ya ne ke tiran ni a garin ne kam na san kullun ku ne akan ne to. Abubuwa da yawa suna yawo a media. Kada kake tare da Big Girl? Wa, Fadila kake magana? Ai ba idan ka gani da Fadila sai dai a makaranta kadai. Kai da kake tare da Big Girl PD, ta ya za ka hau Facebook kai da kana tare da Facebook naka anan? Wa, ni kake magana? Ai tsakanin da Fadila wallahi ba maganar soyayya, iyaka friendship ne kadai. To a makarantar ba kuna soyewan ku ba? Ta ya za ka damu da wata waya kuma? Au, ashe kai ma kallon hanka kake ma da mafin ba sani ba? Ahmed kenan. Ai duk wanda ya kalle ku a haka zai tsammani akwai soyayya a tsakaninku. Ya zama dole fa in bar dawowa gida da yarinya na. Ko a makarantar ma sai na riga mu'amala ta da ita. Ke nake ra'ayi zamana da ke nake kwaɗayi alƙawarin so ni da ke muka yi burin zuciya ke ce burin zuciya la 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 burin zuciya Fadila saurara ki jiya ki so wanda yake son ki san maso wani Faruk ba mutanen Lagos. Alaikum. Wa alaikum salam. Ba. Ai shekara 10 ba kwana 10 bane. Anya in ka shigo nan zaka gane muku wa. Abubuwa fa sun canza da yawa. Yaya, waye kuma zai zo daga Lagos? Faruk ne, na san baki san shi ba. Okay. Ya bar nan tun kina da karama, ba lalle in yazo ki gane shi ba. Bari tun da zuke nake jira, zan je kasuwa sai na dawo. To shine ko tukunya baka daura ba? Tukunya? Ni uwar me da tukunya? Kin gane kin ga kalan girki ne? In ga dama ki girka, in ga dama zai kwanta ki baccin ki. In dai zan je wajen cika ciki na. Anya idan ka aure za ka tausaya matanka kuwa? Sai ki bari idan ne auren za ta baki labari ina tausaya mata ne ko aka san haka. To ni me yasa ba ka tausaya min? So nake ki koya ki saba tun a gida don baki san wa zaki aura ba. To ni kan dai barin tafi. burin zuciya Fadila saurara ki jiya ki so wanda yake son ki san maso wani koshin wahala burin zuciya ke ce burin zuciya to wannan kuma fa assalamu alaikum ina ma a ce na ci gaba da kallon wannan kyakkyawan halitta taki mai ɗebe kewa da nishaɗi zan so a ce na kasance mutum mafi nasara a rayuwar soyayya zan so a ce ni ne na yi nasarar mallakar zuciyarki kin daɗe da shiga raina sako daga masoyinki mai ƙaunarki da gaskiya wanda ba zai ci amanarki ba waye wannan kuma ko suna bai saba kuma waye na san nan ba da jimawa ba zai bayyana kansa abokina gaskiyanka ne fa garin na ya canza to ba ina faɗa maka ba to ya hanya ya mutanen Lagos kai normal fa mutumina ka fa canza ina ganin postin naka gaskiya kana da baiwan waka kai shiru ne fa kawai kame ne mutumina a'a abokina gaskiya ka dage ka san fa waka tana daga mutum Allah mutumina bari dai zan ci gaba da gwada sa'ata yadda na ga gayu sun yi kuɗi a Lagos gaskiya sanadin waka har abun ya fara bani sha'awa gaskiya ya ina kanwanka Fadila tana nan kuwa na gara nan kai postin na hotonta na ce lalle Fadila ta girma sosai ma kuwa ko za mu je ku gaisa ne to ai ya kamata mu je ba damuwa sai mu je ke nake so ke nake ra'ayi zamana da ke nake kwaɗayi alƙawarin so ni da ke muka yi burin zuciya ke ce burin zuciya ya na ka tsaya mu je mana kawai ka je ka yi mata magana na san halin da take ciki kawai sai mu shiga kai tsaye haba nan ma fa gidanku tamkar gidanku ne dan mama bata na ka zo mu je kai kaka damu
Ba haka bane. Kai dai ka je ka mata magana idan ta shirya sai mu shiga. To, tunda haka ce. Burin zuciya. Ke nake so, ke nake ra'ayi, zamana da ke nake kwaɗayi. Alƙawarin so ni da ke muka yi. Burin zuciya, ke ce burin zuciya. La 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 burin zuciya. Fadila saurara ki jiya, ki so wanda yake son ki, san maso wani ƙoshin wahala. Burin zuciya ke ce burin zuciya. La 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 burin zuciya. To Fadila, ga Faruk, na san dai baki gane shi ba. Gaskiya kam. Ai ba za ta gane ba. Lokacin ai ba ta kai haka ba. Kwarai kuwa. Yanzu dai Fadila ga Faruk. Kin gama abincin ne a kawo masa? A'a na kusa. Amma bari ma na je na duba. To duba ki gani. Musa ina son ka ban wani shawara. Mai gidanmu wani irin shawara ka kake son baka? Soyayya. Soyayya kenan ka shiga mutumi na? A'a ina dab da shiga da alama. Na wace yarinya kenan haka? Shine nake so ka ban shawara a kanta. Wace ce ita wanda take faman tafiya da zuciyanka haka? Kai da kuma neman mata baka yi. Wato ka gane tana zuwa sayan abu a zai in je gidansu ne ko bai ko sai ta zo shago nan bayyana mata. Idan ta zo ka amsa lambanta mana. Kuna gaisawa sati ɗaya kuna waya da ita haka. Kana gaya mata kalmomi masu faranta rai. Daga nan sai in ce ina son ta ne? Daga wayan da za ku yi zai tabbatar da za ka samu karbuwa ko a. Zai zo kuwa? To me ma zai kawo shi bayan baya farin ciki da ni? Wayannan kwa idanun nawa suke kwana suke suna zubar da zafin hawaye mai kuna har sun ja akan ki zai biya. Ni wanda ya zuba wa zuciyata tafashashen ruwan zafi sai ta fi mata sanyi akan jin irin waɗannan kalamai marasa daɗi daga gare ta. Ke cika tsafin da ke cikin zuciyata da ba za ka ce mai haka ba. Tsuntsaye? Tsaba duk a cikin zuciyarka? Tun da jini na da naka suka haɗu ban taɓa farin ciki daidai da na rana ɗaya ba. Ina ganin kawai jini na da naka ba su dace ba ne. Amma ba zan iya ba. Kawai zan sake zuwa gidansu. Oke. Kai? Ya kamata in duba jakana fa da adansu ya kawo. Dan na bar wanki a ciki. Assalamu alaikum. Ahalaki da babu. Ya kuran da bamu. Ya ni'imar da bamu santarta. Ya zuma da bamu nasarta. Ya haka ta haka alhisi. Wannan wata irin sallama ce da ban taɓa jin irinta ba. Idan su ne zaki mara? Wai kai wani irin mutum ne? Me yasa baka da fahimta da yarda? Adam su na rasa me yasa zuciyata take da kwan soyayyarka har zuwa yanzu? Allah ko? Lalle ko da kin zama mace ta farko ita fara mai da mijinta dan Daudu. A'a. Kawai dai baka fahimce ni bane. Baka gane me nake nufi ba. Tun da nake a duniya wata ɗaya mace ba ta amare na ba sai ke. Amma no ba zan rama ba. Tsuntsaye na buƙatar fikafikai domin tashi sama. Kifi na buƙatar ruwa domin yayi rayuwa. Ni kuma zuciyata tana buƙatar ki domin inganta rayuwata.
Kawai dai ina so in daura ne saboda in samu comment. Ashe Firdausi ba a matsayin cikakken masoyi kika dauke ni ba. Kawai kin dauke ni ne a matsayin mai saki dariya. Kawai dai ina so ka zama dole na ne. wasu 'yan tayin salule ne aka iya samu amma fa gaskiya masu tsada ne wannan kan suna cikin jakan da jini kuna ji ko dan roka ya zo ce na fedin da ya samu damuwa jiya 'yan shila sun kwace masu lema fa su ji masa yanzu aka yana kwanci a gida na san ka iya mashi sosai mallu ka yi baya kar ka yi gaba don hanyar bata mu ai abu ɗaya za ka sa ni farin ciki na ji daɗi a cikin duniyar nan kuma kai kaɗai za ka iya samar min da shi idan kai min haka kai mallo ku bi ta samara road ku ɗauki fasinjan faro street da kai da bahagu amma shi ka aje shi daidai ɗan layi tuni sun riga da sun kada sun inta har yanzu ban ƙara kallon ta ba haka ranar ma yake cikawa wani mai taurin kai wuka kisa yaron yayi shi yasa oga ya ce duk lokacin da za a je operation ka ajiye komai a gefe na ce maka zan kira shi kai ka je abinka wataƙila ma yaron ya riga ka koma gida wannan yarinyar kan ba za a aurar da ita bane ba ni fa da za a ban dama wallahi da na samu wani ko dan garuwa ko shushe na kawai an hada su sun tafi dan garuwa to alhamdulillah ai garuwan ma sana'a ce tunda ana samu ya fi sata tunda ba kayan wani ya dauka ba ke da wa kike wato kin koyi renin wayo ko akwai wani kudi da nake so zan baka wanda zaka ƙara kaya a shago kaga idan har kaya kan kama yayi kyau kaga har aure ma za ka yi ni dai abin da ba na so da kai biye ma abokan banza Hafiz yawa da Allah a kula ba matsala insha Allah za a in Allah da zan kiyaye Allah kai kan ba komai in ta fashe za a sha ayyuri yanzu akan wannan ne aka sana taso daga wata duniya na zuwa duk da yake ni ban taba neman shawara a soyayya ba amma yau zan nemi shawara ke na yi sa'an mijin auren ki mene ban shi bacin mana ni dai wallahi gayan ya burge ni ga dressing ya za na ƙara ganin shi a to ba gaskiya ta faɗa ba ina so ki gaya baban naki idan ya dawo sai ban miki ba ki gaya masa ikon Allah ke kike da daman da zaki gyara shi duk wannan kulawan da yake bani din nan hanya baya so na kuwa ai ne yanzu ina ga babu wanda ya kani shiga cikin damuwa ya kamata ni na fito na faɗa masa ina son sa Fa'ad Destina kai ne muradin zuciya na muradin zuciya ta samu abin da take kauna idan so ya kai so masoya ba sa san rawa muradin zuciya ta samu abin da take kauna idan so ya kai so kusan dai ba a wannan dan ƙarya lalle baki san ke kai ma ina ruwanki da mu ne kin ga ki daina shiga gonar da ba ta ki ba dare babu kamar mushi a fuskarta
ba kamar yadda ta saba zuwa ba. Kuma dai menene ina ruwana, na ko sallama ba ta min ba ita ma. Jafar ke kai tsabon baka san menene daɗin su. Gashi nan kana ganin yarinya a cikin anguwa amma ka gagara samun ta ka bayyana mata abin da yake cikin zuciyarka, sai zama kana rubuta sakonni kana tura mata wanda har yau ban kalla amsa mai daɗi guda ɗaya zo maka.